Jama'a Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka kuma sannunku da shigowa cikin wannan shiri na littattafan Hausa wanda H Novels ke ɗaukar nauyi. Da sa hannun The SKB Team a wannan shirin. A wannan karon, mun zo muku da ƙayataccen littafi mai taken suna Auren Farida. Ni Muhammad Abdulrahman Sarkin Kebbi, ni na wallafa wannan littafin kuma ni Muhammad Abdulrahman zan karanta muku shi a halin yanzu. Idan har ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda biki wani magana da mu biki ba ne? Ta ce ban yi ba. Ya ce a'a biki ba. Ta ce tabbas. Mummy ta kawo mini maganar Aliyu sai dai na gaya mata cewa a'a. To ban san kuma me ke faruwa ba. Sai ce a sha. Biyo ni. Ya ja ta. Sun kaji har inda ya aje motarsa. Wato yanzu daga shi sai ɗiyarsa. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya sai ku gyara zama domin yanzu za mu ci gaba. Tabbas ta ji labarin Maryam. Wa tabbas ta ji labarin aurensu. Dalilin haka ne hankalinta ya zama tashe. Domin ta san cewa akwai aiki gabanta. A ranar Alhamis ne bayan sallar Isha'i, Alhaji Umar ya samu zama da Alhaji Ibrahim. Bayan kiran shi da yi bayan sallar Azuhur akan wannan magana. Don haka bayan sallar Isha'i ne da daddare sun ka haɗu da sun ka fara magana. Bayan Alhaji Umar ya gaya ma Alhaji Ibrahim halin da ake ciki, Alhaji Ibrahim ne ya ce, "Karka damu, yallaɓai. In dai wannan ne ba wani damuwa ba ne. Zai magana da mahaifin shi su duk abin da ake ciki zan gaya ma." Alhaji Ibrahim ya nuna ma Alhaji Umar cewa wannan ƙaramin aiki ne ba zai gagara ba. Zai magana da mahaifin Amir su tattauna game da aurensa. Bayan sun gama wannan maganan, Alhaji Ibrahim ya tashi sun ka tafiyansu. Sun ka yi sallama kowa ya tafiyansa. Ranar Juma'a ne. Bayan an taso daga sallar Juma'a, Alhaji Ibrahim ya hau jirgi zuwa garin Kebbi. Ko me yasa? Tabbas Alhaji Umar ba abin wasa ba ne. Domin a duk wanda ya sa aiki, kowa yana ƙoƙarin ya masa aikinsa domin shi kamar ubangida yake gare su. Shi ne wanda idan ka shiga matsala ka kawo masa zai iya ƙoƙarinsa cikin kuma yardar Allah ya kawo maka sauƙi. Alhaji Ibrahim ya ɗauki Alhaji Umar tamkar babban wa. Shi yasa a duk abin da Alhaji Umar yake so, Alhaji Ibrahim gwangwani yana iya ƙoƙarinsa ya samu a gama shi. Samun maganan nan na Farida da Amir ya nuna ma Ibrahim cewa akwai aiki gabansa. Don haka, Alhaji Ibrahim ya iya ƙoƙarinsa ya samu ya gama wannan aikin da Alhaji Umar ya sa shi. Dalilin hakan ya bi jirgi ranar Juma'a ya sauka garin Kebbi. Bayan ya kira baban Amir ya gaya masa cewa
tashi ba, kawai yana tunanin rayuwa ne. Wan shi ne ji ta ƙara, ya duba yadda an rubuta Abba, wato mahaifinsa ne ke kiransa. Bayan ya ɗaga wayan ne ya gaisa da mahaifinsa, sai mahaifinsa ya ce aiki ya rike ka ko? Ka ƙi dawowa ka gaida 'yan gida ko? Amir ne ya ce wallahi Abba na so na biyo jiya. Tunaninsa mahaifin Maryam ake magana. Magana shi ne, Amir ya ɗauki lissafin cewa mahaifin Maryam ya zo magana aurensu. Shi yasa ce alhamdulillah. To, lallai akwai cakwakiya. Ko bari mu ci gaba. Bayan ya gama cewa alhamdulillah, mahaifin ya ce, sai ya kenan.
sai ya kalli mahaifinsa da cewa to sai ya magana tura magabata ya yi magana aure da sauransu. Sai mahaifinsa ya ce ka shirya ko? Ya ce wallahi abba na shirya. Wallahi abba na shirya, na matsu a yi wannan lalurar a ƙari. Uncle Abubakar ne kalle sai ce ka ji yaron nan kuwa? To shi kenan, ga kuɗi. Amira kalle sa da cewa kuɗin me kenan? Ya ce to za ka tura magabata ne baka ba su kuɗin shiga jirgi ba? Sai ce kuma haka ne fa. Sai ya kalli mahaifinsa. Sai mahaifinsa ce ya aka yi kana kallo na? Ya ce to ya labai ka san laluran nan ɓangaren ku ne. Sai ce ɓangaren mu. In ba na nan fa? Ya ce to ya labai kana nan. Bayan sun gama wannan surutun sai mahaifinsa ya ce masa ba damuwa. Ya kalli Uncle Abubakar da cewa ka yi magana da su Bala, su Mustapha sai su je su yi magana auren. Tabbas wannan maganan ya yi ma Amir daɗi. Duk da cewa cikin duhu yake. Bayan ai haka, Amir ya ƙara kwana 2 cikin garin Kebbi. Sannan ranar Alhamis ya hau jirgi ya koma wasa Abuja. Ya kira Maryam da cewa to fa magana auren mu ya tashi. Ta ce haka ne. Bayan sun gama tattauna game da aure, bai gaya mata cewa mahaifinta ya fito da maganar ba. Domin da ya gaya mata, da kila za ta gaya masa cewa lallai mahaifinta bai magana aurenta ba. Amma ya yi shiru. Ranar Juma'a ne. Magabatan Amir sun kawo jirgin sama zuwa garin Abuja. Bayan sun sauka, Alhaji Ibrahim Gwangwani ya tarbe su airport. Domin shi burinsa ya cika, ya ga cewa ya cika ma Alhaji Umar burinsa. Bayan ya ɗauko su daga airport ne, ya kai su gidansa. An ka tattauna, sannan an ka je sallar Juma'a. Ya kira Alhaji Umar da cewa na zan zo ma da baki bayan sallar Juma'a. Bayan ya gaya masa, an kai shirye-shirye a gidansu Farida. Ya gaya ma mahaifiyar Farida cewa zai baki, don haka ta shirya. Bayan an gama haka bayan sallar Juma'a sai ga magabatan Amir cikin gidansu Farida. Bayan sun shigo gidansu Farida ne, sun ka zauna da mahaifin Farida an kai magana gemu da gemu. Mahaifin Farida ya nuna musu cewa ya ba su ɗiyar shi wato Farida. Su kuma ɓangaren Amir su ma sun yarje akan cewa sun yarda da auren. An ka samu yarjejeniya tsakaninsu, an ka ƙulla magana aure. Sun ka tashi, sun ka biyo jirgin yamma sun ka dawo. Sun dawo ne sun kaɗu da mahaifin Amir, sun ka ba shi labarin abin da ya faru. Sannan mahaifin Amir ya kira Amir da cewa to an gama. Amir ya ce an gama me kenan? An gama magana auren. Domin Amir bai ma san sun shigo ba. Da la'asar ne Farida ta dawo. Mahaifinta ya ce mata magana auren ki da Amir magabatan shi sun zo ya yi magana da su an gama. Ta ce an gama? An gama me kenan? Ya mata bayani shi ma mahaifin shi ya yi masa bayani. Amir burinsa ya cika cikin jin daɗi a wannan ginin. Bayan sallar isha'i bai samu ya je gidan su Maryam ba, sai kira ta da waya. Ya gaisa da ita, ya mata godiya ba tare da ta gane godiyar me yake yi ba. Ya ce mata mahaifinta yana son ya magana da shi amma zuwa Asabar kila zai shigo ya masu godiya. Ta ce to ba da ko godiyar me ne ba ta tambaya ba. Ranar Asabar ne Amir ya je gidansu Maryama. Ya gama hiransa yake ce mata to yanzu fa sai magana aure. Sai ta ce masa
mahaifinta ya ce zai tafiya yau ranar Asabar, idan ya dawo sai a yi maganar yadda za a yi auren a gama. Da shi kenan kin gani. Duk ne bayan sun gama labari ya buga mota ya tafiyansa. Ta kuma Farida labarin ya zo mata kamar mafarki, domin kawai kamar ita bata yadda ba ne. Abin ya ɗaure mata kai. Yaya za a yi a ce an yi magana magabata sun zo an zauna an gama? Ba ta yi mamaki ba kuma, a wani ɓangaren ba ta yi mamaki ba, domin ta san mahaifinta mai kuɗi ne. Kila ko kuɗin ne suka gani, abin da ya ɗaure mata kai. Domin idan take ganin Amir, wannan maganar kamar akwai bushin iska a cikinta. Sai dai Alhaji Umar haka ya gaya mata. To, a wannan yi daren ta kwanta ta yi bacci ƙosasshe. Ranar Lahadi, Amir bai je ko ina ba, don haka yana gida. Ya wanke motarsa, ya samu wuri ya zauna kallo kawai yake, domin shi ya riga ya gama da cewa to yanzu fa auren Maryam shi ne a gabansa. To masu saurari, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama, domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, ku gyara zama.